بسم عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي أوام وسورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu damar isuwa wannan safiya daga cikin lokutan da ake gabatar da tafsirin alkur'ani mai girma daga cikin kwanaki masu albarka na Ramadan, wanda yake dai ba mu gushe ba a nan muna nan Sunna TV. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mana wannan manyan tashoshi namu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wadanda suka kashe dukiyoyinsu suka kuma yi amfani da tunani da shawarwari da ƙarfi dan kokarin yada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a duniya. Kuma Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi muna fitintinu da musibobin da muke ciki a wannan ƙasa, kuma Allah ya sa mu zama cikin yantattu daga wuta, yantattu daga azabar Allah duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin yantattunsa a cikin wannan wata na Ramadan, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi kyakkyawan ayyukan mu. Muna tawassuli da kyakkyawan ayyukan mu. Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan mummunan musiba wadda ta kaure mu a cikin gidaje, ta hana mu zuwa sallar jam'i, ta hana mu zuwa ainihin sallar juma'a, ta hana mu ainihin tafsiri a cikin masallatai kamar yadda muka saba. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa tafsirin zamu gabatarwa a wannan shekara a cikin kafafen watsa labarai, Allah subhanahu wataala ya sa ta amfani al'umma fiye da ainihin wadda aka yi a cikin masallatai shekaru suka gabata. Kuma Allah ya ba mu ikon kasancewa cikin mutanen da suke wa'aztuwa da ainihin wa'uzzuka na Allah wanda yake turowa daban-daban ga al'ummarsa. Ba mu gushe ba a cikin suratul baqara aya ta 50 da ainihin 8 da kuma 59 muna sharhinta saboda babban saƙon da take ɗauke da shi na jan kunne ga al'umma cewa a lokacin da mutane suka sa'a ma Ubangiji, to fa Allah subhanahu wa ta'ala yana taɓa su, kuma duk lokacin da ya taɓa su yana son su koma a gare shi ne dan ainihin ya yaye masu, kuma ya yaye masu nan take, kuma ya yaye masu nan gaba. Idan kuma suka taimaka suka bi Allah, Allah zai yaye musu nan yanzu kuma da nan gaba. Idan kuma suka ki, to Allah zai yaye musu nan yanzu, amma ya shirya masu mafi tsanani na nan gaba, wato fitina mafi tsanani ta nan gaba. Don haka za mu sake jin wannan ayoyi daga shi ayi mai karantawa. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة تغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Allah ya ce wa iz kunna dakhulu hadhihi alqaryata, yace ma ainihin banu Isra'ila, Yahudu Nasara suna dunkule a lokacin zamanin Annabi Musa. Udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga wannan garin, fakulu minha haythu shi'tum, ku ci abin da kuke so a ciki. Kaga ni'imar ta samu. Wadkhul baba sujjada, amma ku shiga garin kuna masu ruku'u. Wa qulu hittatun, ku ce hitta, naghfir lakum khatayakum, zamu gafarta muku zunubanku. Kaga ga ainihin alheri ga kuma gafarar zunubi.
wasa nazidul musinin za mu ƙara mu sai kyauta daga cikin ku kaga ga gafara zunubai ga alheri ga shiga gari ga komai amma matsala shine fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون فبدل الذين ظلموا قولا وإن سكي zalunci sai suka canza qawlan zance ghayra alladhi qila lahum ba zancen da aka ce musu ba fa'anzanna alal ladina zalamu rijzan minas sama'i sai muka saukar da azaba ga wanda suka yi zalunci daga sama muka saukar da azaba bima kanu yafsukun saboda abin suka ce suna yi na fasikanci kaga duk abu ya watsi ba dama da abu ya kammala ku shiga ku yi sujuda wajen shiga ma'ana ku yi ruku'u ku ce hittatun ku ce Allah ya gafarta muku zanubanku kuma za a gafarta zanubai ga abinci fa kulu min haythu shi'tum ragadan ku shiga duk abin da kuke so ku ci lami lahiya sannan kuma za a yi muku ƙarin daraja ƙarin falala da sauransu amma suka zo lokaci guda suka sa mu Allah duk abin ya watse gaba ɗaya saboda fasikanci wanda aka saukar musu abin ya kai ƙarshe ma dai aka saukar da azabobi a kansu wato adadi mai yawa suka mutu a wannan lokaci to saboda haka akan wannan ne yasa ainihin muke bibiyar ayoyi a cikin surori mabambanta wanda yake ainihin za mu ainihin koma a cikin suratu wato al'araf insha Allah ta'ala aya ta wato 134 walamma waqa alaihim rijizu dan mun dan fara bayanin ta a karatun da ya gabata mu kammala ba wanda yau za mu kammala shi insha Allah ta'ala duk dai a matsayin tambihi da misalai na al'ummomin suka gabata sun sa'a ma Allah kuma Allah ya ɗauki mataki a kansu da fatan za su dawo zuwa ga Allah. Allah ce walamma waqa alaihim rijzu walamma waqa alaihim rijzu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indak ya Musa ne ba ta kalili dan zaka wuce ya Musa ad'u lana ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون ولما وقع عليهم الرجز yayin da azaba ta fada masu kalu suka ce ya Musa ya kana Musa udu lana rabbaka kira mana ubangijin ka bima ahida indaka saboda alƙawarin da aka tsakanin ku da shi la in kashafta annan rijiza idan ka yayi mana wannan musiba la nu'minanna laka za mu iman da kai wala nursilanna ma'aka bani isra'il kuma za mu saki bani isra'il muka kama muka sa su hursuna tare da kai falamma kashafna anhum rijiza yayin da muka yaye musu ainihin wannan rijiz wato azaba ila ajalin hum balighuhu idahum yankusun sai ga su sun warware alƙawari ibnu jawzi a cikin tafsirin sa zadul masir Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai alkhairi ya gafarta mashi yace al isharatu ila sharhi al qissati dan ishara akan sharhin wannan kissa qal ibn abbas da ya karanta wannan ayoyi yana wa ainihin tabi'ai sharhi akan abun da ya faru sai ke cewa ja'ahum tufanu wato ainihin tufanu ya zo masu su wa'annan mutane bari mu sake komawa bari mu sake komawa yake cewa ja'ahum tufanu ya zo masu fakana rajul la yaqdiru an yakhruja ila dai'atihi mutum ya kai ba zai ma iya hita zuwa ko ina ba hatta khafu al-gharaqa har suka ji tsoron nocewa
fa qalu suka ce ya Musa du'u lana rabbaka yakashifu anna ka dan Allah yayi muna wannan ainihin wato fitina din wa nu'minu bika za mu imani da kai wa nursila ma'aka bani isra'il kuma ainihin za mu ainihin saki banu isra'ila ta da kai shikenan annabi Musa fada alahu sai masu addu'a fa kashafahu Allahu anhum Allah subhanahu wa ta'ala ya yayi musu wannan dufan din wa ambata lahum shay'an ainihin tsiri ya tsira gare su lam yunbithu qabala zalika Allah bai taɓa ba su amfanin gona irin wannan shekara ba bayan an musu tufan zamu zo mu ji bayani ya sifar tufan yake fa qalu ci hadha ma kunna natamana to ai wannan abu da muke fata kenan fa arsalallahu alaihim aljarara suka bijire sai Allah ya sake turo musu da fara fa akala ma ambatat al-ardu sai ainihin fara ta cinye duk abun da kasa din ta tsira fara dango wa qalu suka ce udu lana rabbaka kira mana ubangijinka fada'a yayi addu'a fa kashafa Allahu anhu sai Allah yayi musu wannan musiba din fa aharazu zuru'ahum ainihin suka tara amfanin gonansu fil buyut a cikin gidaje to daga nan kuma sai Allah fa arsala alaihimul qamla ko alqummala sai aka turo musu da kwalkwata duk wannan fitintunu ne kaga ga ruwan sama ga ruwa na tufanu yani ga ambaliyar ruwa sa'annan ga fara ta ce amfanin gona da nan kuma sai ainihin aka turo da ainihin kwalkwata wanda duk mu yanzu gaba ɗaya a duniya wuri ana samu da yanzu haka akwai fara da ake fuskanta a Afirka to duk dai wannan ayoyi ne na Allah subhanahu wataala da yake nuna wajibi ne mu kuma mashi da aka turo ita wannan ainihin kwalkwata din fa kana rajul yakhruju bi tahin 10 ajriba mutum zai fita da ainihin kwatankwacin buhu 10 na nika ila raha dan yaje ayo nika ko jaka 10 ta amfanin gona dan yaje ayo nika fala yara minha thalathata aqfisa amma kwalkwata za ta cika wannan amfanin gonar da yazo in dawa ce in ma masara ce in shinkafa ce in ma menene kwalkwata za ta cika shi ba zai ga ainihin tsaba na abinci ba kwatankwacin tiya 3 ko mudu 3 duk ya zama kwalkwata duk kwalkwata ta koma mashi duk ya koma kwalkwata duk ya koma kwalkwata ga ta na baki kirin a cikin ainihin buhuhuwa idan za a zuba a wajen nika to sai dai a markaɗe ita ainihin kwalkwatar ba dai magana a markaɗe a fita da gari ba subhanallah fasa'aluhu suka ainihin roƙi Allah suka roƙi annabi Musa cewa ya musu addu'a yayi musu addu'a amma da haka Allah ya yi musu kwalkwatar kuma ba su tuba ba da a san cewa ba abu mamaki bane idan corona ta zo ta wuce mutane su kuma mabarna duk abun da aka yi a yanzu an riga an yi shida maimai ne kawai daga nan fa arsalallahu alaihim ad-dafari sana sai Allah ya turo musu kwadi walam yakun shay'un ashaddu minha ba abin da ya tsanance su irin kwadi kanat taji'u ila al-quduri kwadin suna zuwa ainihin wajen tukane wahiya ta galiyo ta furu ainihin tukane suna tafasa da ruwa fatulqi anfusaha fiha kwadin su dinga tsalle suna fada a cikin tukanen fatufsidu da'amahum su bata abincin wa tudfi'u niranahum kuma su kashe wuta da fitsari wa kanat dafadu ubariya duk da ainihin kwadi asalin su ainihin na tudu ne fa aurata Allah ta'ala bardal ma'i wa thara Allah ya hore musu sanyin ƙasa da sanyin ainihin ruwa za a kwado a cikin turda yayi rami ya shiga amma zafin ranar duniya nan ba zai halaka da shi ba ana yin ruwan sama kawai sai ga ya fara bullowa a cikin jigawa kai ta mamakin da ina kwadon nan yake yana na cikin ƙasa Allah ya tsare saboda wancan aikin suka wa Allah kuma ila yawmil qiyamah fasalu suka roki Allah subhanahu wataala fa da alahum Allah ya yayi musu wannan kwadi falan yumni musu imani ba fa arsalallahu alaihim dama sai Allah ya turo jini kuma fajarat anharuhum wa qalbuhum dama jinin su zuciyarsu da ainihin koramin su ya koma ainihin jini falam ya kadiru alal ma'il azabi ba samu in za su samu ruwa mai kyau su sha ba wa banu isra'ila fil ma'il azabi amma banu isra'ila suna da ruwan su lahiyayye fa idza dakhala rajul minhum yastaqi min anhar bani isra'ila idan ba kibde mutanen fir'auna suka shigo bangaren banu isra'ila don su sha ruwa daga ainihin rijiyoyin banu isra'ila
sara ma da khala fihi daman, duk abin da yasa a cikin ƙwaryarsa ko yasa a bakin sai ya koma jini. Wal ma'u min bayni yadayhi wa min khalfihi safin azabin, ga ruwa gaba da shi lami lahiya amma yana iba sai ya koma jini. La yaqdiru alaihi, bai da ikon amfani da shi. Fa qala fir'aun, sai fir'aun ya ce uqsimu bi ilahi ya Musa, annabi Musa ina rantsuwa da Allah na, ina rantsuwa da Allah na, kaga shi ma yana nashi Allah kenan. Uqsimu bi ilahi ya Musa la in kashafta anna rijza, idan ka yayi mana wannan ainihin rijiza azaba, kaga ku kalli irin kalmomin fir'auna. La in kashafta anna, idan ka yayi, ya kamata ya ce idan Allah ya yayi, amma sai da damira ga annabi Musa, idan Allah ya yayi, kamata ya ce idan ubangijinka ya yayi, ya fi sauki. lanumin naka za mu yi imani da kai, walau nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu saki banu Isra'ila su ji ta da kai. Fada a Musa, sai annabi Musa yayi addu'a, fa zahaba damu wa azaba ma'uhu, jini ya tafi, ruwansu ya koma mai kyau. Fa qalu, suka ce wallahi la nu'minu bika wa la nursilu ma'aka bani Isra'ila, mun rantse da Allah ba za mu yi imani da kai ba, kuma ba za mu saki ainihin banu Isra'ila ba. Dan bayani akan dufanu, ibnu jawzi shi ma ya sake faɗa ce fa arsalna alaihim dufanu, qala ibnu abbas ya faɗa, wasa ibnu jubair wa qatada wa muhammad ibn ishaqa, wannan mutane manya ibnu abbas, sa'id ibn jubair, qatada, muhammad ibn ishaqa, duka sun fassara wannan aya, sun kawo tarihi, suka ce yace dakhala kalamu ba'dihi fi ba'd, duk sun yi tabaki a wajen kawo wannan kissa, tare da magana wasu na shiga cikin magana wasu. Yace lamma amanatis saharatu, yayin da ainihin wato masu sihiri suka yi imani lokacin da aka yi wannan muƙabala, warja fir'aunu magaluban, fir'aunu ya koma a matsayin an rinjaye shi. Aba huwa wa qaumuhu ila al-iqamata ala al-kufri wa tamadi fi sharri, sai fir'aunu ya tsaya kai da fata, ya sake koma akan kafirci da kuma dogewa a cikin sharri. Kaga wato ko da mutane sun samu matsala, abu ne mai sauki ya zama a kashe su a wajen hujja, ai musu a sabka musu da azaba, amma kuma duk su kasa komawa a wurin Allah. Ga fir'auna shi ma bai koma a wurin Allah ba. Allah muke roƙo ya kare mu daga irin miyagun halaye da na fir'auna. Shikenan fataba Allahu alaihimul ayati, sai Allah ya bibiyo musu ayoyi daban-daban wa akhadhahum bis-sinina wa naqasin min ath-thamarati, ya kama su da shekaru na fari da kuma rashin amfanin gona. Falamma alaja minhum bil ayati al-arba'i, yayin da ainihin yayi musu mu'amala da ayoyi guda hudu, al-asa sanda, wal yad da hannu, was-sinina da shekarun fari, wa naqasin min ath-thamarati da ainihin rashin amfanin gona. Fa abau an yuminu, suka ƙi imani, fada alaihim, sai annabi Musa ya musu addu'a. faƙala ce ya rabi ya ubangiji, inna abdaka fir'auna, wannan bawa naka fir'auna ala fil ardi, ya yi girman ka a bisa bayan ƙasa, wa bagawa ata, ya yi girman ka ya wuce gona da iri. Wa inna qaumahu kada naqadu ahadaka, mutanensa sun warware alƙawalinka. Rabbi ubangiji fa khudhum bi uqubatin, ka kama su da uquba taj'aluha lahum niqmatan wa liqaumi izatan wani man ba'adahum ayatan wa ibra. Abinda annabi Musa yake kenan, yace ka kama su da azaba, mummunan azaba, wacce za ta zama azaba a gare su, sannan ga su mutane na ta zama ainihin wa'azi, sannan waɗanda za su biyo baya a ƙarshen duniya ta zama aya abun lura. Wanda fa abin da yake faruwa kenan, duk wata azaba ta zo to tana son ta zama mu aya ce a gare mu, sannan aya ce ga mutan suka gabata. Kuma duk wa'innan kissoshi da Qur'ani ya bamu, da hadisai da maganganun salaf da suke bamu, duk ba abin da ya kamata illa mu tsaya mu lura cewa ita musibun da muke ciki, Boko Haram a Najeriya, kidnappers a Zamfara da ainihin Kaduna da Daija da ainihin Sokoto da Katsina da wani bangaruruka na ainihin jihohin irin hasu ba shi yanzu a fara, Allah ya tsare mu, da irin su Adamawa da waye da Borno, duk wa'innan fitintunu gaba daya, da ita wannan corona, an goyi irin wa'innan abubuwa makamantansu.
yanzu kuma ana nanatawa ne, su can an yi musu ne don su kuma a wurin Allah, ba su kuma a wurin Allah ba, kuma abin ya zama fitina a gare su. To mu ma yanzu ga su ba, in kuma mu kuma a wurin Allah ba, ya kamata jama'a shugabanni a lura, in ma ba a kuma a wurin Allah ba, to ha wannan ba zai haifa mu da mai ido ba. Wajibi ne mu yi amfani da al-asbab, al-akhdhu bil asbab sunna, yawa, amma kar a dogara da hankalin kai da maganganu na arna waɗanda babu Allah a ciki kwata-kwata, mu koma ma Allah. To abin da ya faru kenan, gashi nan dai abin da suke faɗa. Wato Annabi Musa ya musu baka addu'a, yace ka kama su da azaba, su inda ta zan azaba ga su Fir'auna. Sannan su mutane na musulmai banu Isra'ila ta zama wa'azi gare su. Sannan waɗanda za su biyo baya ta zama ainihin abun lura, aya a gare su. Shine fa ba'atha Allahu alaihim tufana, sai Allah ya turo musu tufan. Wa huwa al-ma'u arsalallahu alaihim al-ma'a, Allah ya turo musu ruwa. Wa buyutu bani Isra'ila wa buyutul qibti mushtabikatun mukhtalida. Abin mamaki shine gidajen banu Isra'ila da gidajen su kibda mutanen Fir'auna haɗe suke, kamar dai da ka san yanzu gidaje Abuja, ga gidan Arne, ga gidan Musulmi, ga gidan Bahaushe, ga gidan Iyamuri, ga gidan Bayarabe, ga gidan Fulani, ga gidan Kanuri, ga gidan Bagobiri, haka a harhaɗe, haka abin yake a wancan lokaci. Famtala'at buyutul qibti, Allah sarki, sai gidajen kibda suka cika da ruwa, hatta qamu fil ma'i, har suka waye gari ba su iya zama sai dai su yi tsaye a cikin ruwa, wato ila taraqihim, zuwa ainihin wayarsu, ruwa bakin waya. Wa man jalasa minhum garika, duk wanda yace zai zauna to shikenan ko zai noce, yawa zai noce. Walam yadkhul buyuta bani Isra'ila min al-ma'i qataratun, ba a samu koda digon ruwa guda ba ya shiga a cikin gidajen banu Isra'ila. Wala kadal ma'u ala ardihim la yaqdiruna an yahrusu, ruwa suka zauna a garin su da ƙasar su, ba su da ikon yin noma. Wala ya'maluna shay'an, ba za su yi wani aiki ba kwata-kwata. Wa dawama zalika alaihim sab'ata ayyamin, haka ruwan suka zauna tsawon kwana 7, min as-sabti ila sabti, daga ainihin asabar zuwa wata asabar, ba shiga ba fita. Shi da ƙarshe kuka ji an roƙi Allah subhanahu wataala ya yaye musu wannan azaba din. Dan haka wannan azabobi jeri da Allah yake kawo musu, Allah ya ce ya turo musu tufana, wato ruwa, ya turo musu fara, ya turo musu kwalkwata, ya turo musu kwaɗi, ya turo musu ainihin jini. Allah ya ce ayatin mufassalatin, amma fastakbaru suka yi girman kai, wa kanu qawmun mujrimin, suka kasance mutane ne wato ainihin mujrimai masu mummunan lahi. To babban abin da ake tsoro shine abin da ya faru gare su, shine at-tadmirun nihai li fir'auna, wato kifewa ta ƙarshe. Dama in ba ku manta ba ya ku yan uwa masu sauraro da kallo, kun ji cewa ka'ida ta azaba ta Allah idan ya tashi kawo mu bayansa, yana kawo musu ne don su koma gare shi, su tuba, su bi umarni, su ainihin hannu daga hane-hane. Idan ba su tuba ba, to shi kenan Allah zai iya ɗauke azabar. Idan ya ɗauke azabar, to zai sake mamaye su da wata wadda ba su samun mafita kwata-kwata. To abin da yanzu muke tsoro kenan Najeriya da sauran duniya ma gaba ɗaya. Duniyar musulmi yanzu abin da muke tsoro kenan, at-tadmirun nihai, rushewa ta ƙarshe. Ga rushewa ta ƙarshe bayan an sauka mana da addama, dufana wal jarada wal qummala wal dafadi'a wad dama, da sinina da waye duka an kama su duka. In an yi wannan a ɗan girgiza su ɗan dawo su ce a roƙi Allah, su yi alƙawari su tayar da sauransu. To da ƙarshe ya Allah ya masu, shine Allah ya ce fantaqamna minhum فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. فانتقمنا منهم مكي مسو عذابا فأغرقناهم في اليم مكنو تدسو أشكين تيكو بأنهم كذبوا بآياتنا، dan cewa su sun karyata ayoyinmu. Kaga Allah bai nutsar da su a teku ba, aka tashe su aiki gaba daya, sai saboda sun karyata ayoyin Allah. Wa kanu an gafilin, sun kasance suna rabkani game da ayoyin Allah. Jama'a ku kalli magana nan, ku kalli irin gwagwarmai da aka yi da Fir'auna.
an turo musu sinina, an turo musu naqasu min amwali, an turo musu kaza, daga nan aka dawo aka turo su tufana, wal jarada fara, wal kummala qiya, wal dafadi'a kwadi, wad dama jini, duka wannan bai yi ba. Da kashi Allah ce kai ku tafi. To muna tsoron irin wannan shine at-tadmirun nihai, rushewa ta karshe kawai, kora ta karshe. Wallahi tallahi mai hatara, ya kushewa gabani ku hatara. Ku ne muke bi, idan kuka ce mu yi mu yi, idan kuka ce mu bari dole. Wallahi kar ku ja mu kai mu cikin at-tadmirun nihai, rushewa karshe, kora ta karshe da Allah. Su Fir'auna da abun ya kai inda ya kai, wa'azin bai kawai, Allah ce kai ku tafi kawai. Shine fantaqamna minhum wa aghraqnahum fil yam bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha gafilin. Kuma duk lokacin da Allah ya yi azaba sai ya ce saboda kaza. Duk lokacin da Allah ya yi azaba ga wasu mutane sai ya ce saboda kaza. In azaba ta ainihin jan kunne ce sai Allah ce saboda kaza. In azaba ta karshe ce ta halakawa ce gaba ɗaya sai Allah ya ce saboda kaza. Allah ba azalimi bane. wa man lahu bi zallamin lil abid. Wa awrathana al-qawma وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Allah ya ce wa aurathana alqauma alladhina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha. Allahu akbar. Allah ya ce sai muka gadar ma mutane masu rauni makullar rana da in take faduwa. Allah tibaraka na fi wanda muka yi arziki, wanda muka yi albarka a gare ta. Su ne mutanen Banu Isra'ila masu rauni. Aka tumɓuke Fir'auna tumɓukewa ƙarshe, da shi da sojojinsa da dawakinsa da giwayensa da raƙumansa da makamansa, aka murtuƙa su a cikin ruwa, aka hallakar da su gaba ɗaya. Shi kuma aka fidda shi yana cin yanzu haka yana Misra, in kana so ka je ka kalla. An gama da su gaba ɗaya kawai. Yanzu Allah ya gaji kawai, ya gama da su kawai shikenan. An tai masa ɗaurin talala, a ɗan zungure su sha wuya don su dawo ba su dawo ba, a zungure su sha wuya don su dawo ba su dawo ba, a zungure su sha wuya don su dawo ba su dawo ba. Fa asna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin fasratin, duk su dawo ba. Da gashi aka ce kai ku tashi aiki kawai. Ƙasar da suke rungume da ita, mulkin wato ainihin bila din da suke da ita, da ƙasar mali da komai duka Allah ya ce an danka Banu Isra'ila. Ga su ne masu rauni, masharika da wa magariba, Allah tibaraka na fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna. Kalma kyakkyawa ta tabbata ga ainihin Banu Isra'ila bi masu sabaru saboda sun yi hankuri. Da haka ya ku 'yan siyasa masu kirki, wanda kun san a cikin zuciyarku kuna da kirki, mutanen kirki ne, Allah kuke nuhi, saboda Allah kuke siyasa, saboda taimakon addinin Allah kuke yi. Ya ku masu kuɗi 'yan kasuwa wanda kuka san dan Allah kuke yin aikin ku, don Allah kuke neman kuɗi. Ya ku malamai wanda kuke yin karatu don Allah, kuke karantawa don Allah. Ya ku jami'an tsaro da kuke tsaro don Allah, don taimakon addinin Allah da taimakon ƙasa da bin tsarin Allah. Ya ku 'yan jaridu da kuke yi don Allah kuke abunku, don Allah kuke yada labari don taimakon al'umma da taimakon addini ba don barna ba. Ya ku duk inda kuke yi don Allah, maza da mata, kada mu karaya, kada a karaya. Kamar yadda annabi Musa ya ci bakar wahala, aka sha gwale-gwale, daga ƙarshe Allah ya ɗauki ƙasa ya danka ma annabi Musa da jama'arsa
mu ma in Allah ya yarda waɗanda muke kokarin yi don Allah Allah subhanahu wataala zai danka muna ƙasa. Wallahi tallahi Allah ba zai barna ta ci gaba ba. Kun da jiya da Allah yake abubuwansa a zungure su nan a ce ku dawo su dawo ba, a zungure su nan da ƙarshe Allah ce kai ku tafi. To wa'innan azzaluman da suka hana ƙasar nan ɗagawa ta Najeriya wallahi suna da ranar ƙarshe. Ko muna rayu ko muna mace wallahi tallahi suna da ƙarshe. Akwai lokacin da Allah zai ce kawai ku tafi kawai. Ha to gashi mun karanta. Ai dai wannan magana ce wadda ba magana ta a ciki. Magana ce ta Allah wadda manya-manyan malaman sahabban manzon Allah suka fassara da ainihin tabi'ai. Wannan magana take abin da yake kenan. Wadambarna ma kana sunan fir'aunu abinda duk fir'auna yake aikatawa muka lalata shi gaba daya wa ma kanu ya'rishu. Masharik al-ard wa magharibaha malamai sun yi sabani akan menene ake nihi, shin duk duniya ake nihi ko dai wasu malamai sun ce duk duniya ake nihi, wasu suka ce a'a kamar irin wato ainihin imam ibn jazari ibn tabari al-imam ibn jarir tabari da ibn kathir da ainihin qatada wato sun wato daga qatada da al-hasan al-basri dukan sun ce sham ake nihi, kasar sham ake nihi. Wannan na daga cikin nasosan da muke kokarin mu fassara wancan aya. Wancan ayoyi da muka karanta guda biyu mabudi ne na karatunmu na wa'azi. Mun rinjaya da batun wa'azi din a wannan lokacin kafin mu wuce wannan ayoyi masu wa'azi. A cikin suratul zukhruf ma an kawo bayanin fir'auna, kun san an shawo gurmaya da fir'auna. An kawo bayani kuma dukkan shi za mu ɗauki darasi mu haɗa shi da wannan corona da barayin zamfara da ainihin yan boko haram da suke fitina mu duk mu zo mu haɗa su za mu ga cewa abun yana da alaka da punishment da discipline da Allah subhanahu wataala yake mana dan mu koma a wajensa. Idan mu koma ba ha idan Allah ya waiwayo wallahi an shiga uku. Domin zai wato za a yi wato za a yi at-tadmirun nahai ne. Idan Allah ya dawo to za a yi mara kyau ne gaba daya domin zai tada mutane gaba daya ne kawai. Gashi nan misalai Allah subhanahu wataala ke faɗa a cikin suratul zukhruf aya ta 46 zuwa ta 55 wa laqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi wa laqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi faqala inni rasulu rabbil alamin. Wa laqad arsalna Musa bi ayatina mun turo annabi Musa da ayoyinmu ila fir'auna zuwa fir'auna wa mala'ihi da mutanensa. Faƙala ya ce shi annabi Musa inni rasulu rabbil alamin ni manzo ne daga ubangijin talikai. Kada yawa azidi ana yi ga Sunna TV ga Wasal Hausa TV ga Manara TV ga Africa TV ina wani tibuna na sunna ta annabi Muhammadu ba abin suke yi sai tura saƙon Allah da mazan Allah. Ka gani aikin sahabbai aikin manzanni kenan fa, shine aikin manzannin fa. An turo ainihin manzanni, an turo Allah ya turo annabi Musa da Haruna zuwa Fir'auna da ainihin mutanen Fir'auna suka ce mu manzon Allah ne zuwa gare ka. Ka yi kaza, ka bar kaza. Kamar yadda malaman suna aikin su kenan a cikin Ramadana. Idan an hana taro a masallaci, Allah ya ba mu kahohin watsa labarin za mu turawa kuma a gani. Allahu akbar. To bari mu ji falamma ja'ahu. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. فلما جاءهم بآياتنا يعني يزو بسو واتو دا آيو يمو إذا هم منها يضحكون سيدا سنا داريا. سنا داريا أني موسى دا آيو يم أني موسى دا يزو سنا داريا. سنا داريا hannu, suna dariya ainihin sanda, suna dariya gashi nan shikenan. Yawwa kamar yadda dai yanzu wasu da ake kira manya suke dariyan malamai. Wallahi tallahi ya ku malamai in ku sani in ba ku sani bi billahi la ilaha illa huwa wa inna mutane da muke kira manya manyan mu wallahi mafi yawan su dariyan mu suke. Ku da an malaman mu da mu ɗaliban ilimi wallahi tallahi dariya ake. In kai kana can kauyen kuma ka san to mu na tsakiyar birnin Abuja ne mu muke ganin kai ga kari. Mutane ɗaiɗai ku ne masu son Allah da Annabi Muhammadu. Manya-manyan nan ɗaiɗai ku ne su ne Allah ya haɗa mu da su muna gode musu kuma muna ƙare musu addu'a ta alkhairi ɗaiɗai ku sai haga kana da mutane sama da 1000 amma bai wuce kwaya ɗaya biyu
waɗanda suke son Allah da Annabi Muhammadu ba manyan da dariya malamai suke yi sun raina malamai malami bai da wata kima a gare su da kasan su Fir'auna sun yi dariya su Annabi Musa haka waɗanda mutane suke dariyan malamai ba komai bane malami wallahi a gare su ba komai bane Allah ubangiji muke roƙo ya shirya mu to mu je ga wa ma nurihim من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وما نريهم من آية Allah ce ba za mu nuna musu wata aya ba illa hiya akbaru min ukhtiha sai wacce za ta biyo baya ta fi girma bisa ga waccan yar uwarta akula na intabihu hannunku mai sanda jama'a hattara dai a duk lokacin da Allah ya turo wata fitina a matsayin aya to wanda za ta zo bayan ta sai ta fi girma wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbar min ukhtiha ba mu taɓa nuna musu aya ta fitina ko ta azaba ba sai face ta ta baya tsanani wadda ta wuce wadda za a yi yanzu to ta wadda ta wuce wahala tsanani illa hiya akbaru wa akhadnahum bil azab da karshe muka kama su da azaba ta karshe la'allahum yarji'un to wannan ma karama azaba ce dan su dawo domin kullum akwai azaba dan a dawo akwai kuma ta nana kewa akwai ta tumbukewa gaba daya akwai ta halakawa gaba daya an tashi mutane aiki gaba daya kaga da la'allahum yarji'un dan su dawo wa qalu وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون وقالوا سكت يا أيها الساحر كذي سكت قراءة موسى يا كي ساحر واتو أينهن mai sihiri ud'u lana rabbaka kira muna ubangijinka bima ahida indaka saboda abin a tsakaninku da shi na alƙawari إننا لموتدون ذا مشريا فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون فلما كشفنا عنهم العذاب يا عند عذاب وتمك ياي مسو عذاب إذا هم ينكثون سيغا sun warware alƙawari yawa ya ayyuha sahir ya kai mai sihiri amma da a kira annabi Musa ya rasulullahi a sai dai ya ayyuha sahiru wulakanci asalin a wulakanta mai wa'azi daga kafiran suka gabata ne kuma a yanzu ɗabi'ar ɗaya ce nafsu shay a gane ai shikenan ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون ونادى فرعون سيئي كرا babban taro na ƙasa ya kira mutanensa faƙala ya ce ya qaumi ya ku mutane alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti ba ni nike da mulkin ƙasar Misira ba, wannan ƙoramar ta Nilu da sauran ƙoramu ba tana gudana ƙarƙashi na ba don yasa an jawo ma Nilu a cikin benensa ta bi ta wuce. Afala tubusunu ba ku gani irin girman da nake da shi, mu je gaba. أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين أم أنا خير كي نيني ما في الهيري من هذا الذي بسجوانا هو مهين ولا كتشم متمي ولا يكاد يبين bai ma iya yin bayani a gane kusa dai Musa an ce yana da matsala a harshensa bai ma iya magana a gane mai tsamin baki ana ya zo kamar da tambaya ne amma ibnu jarir tabari da ibnu kathir da qurtubi da ibnu jawzi da ibnu abi zamanina duka wa'annan mutanen gaba daya sun tafi da su da wasu cewa anan bi ma'ana bal ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubiyin ni ne nahi wannan mutum wanda yake wadakantacce ake kira wadakantacce annabi Musa wa ake cewa mai tsamin baki annabi Musa wannan ɗabi'a ce ta manya
rena malamai rena malamai kuma ku sa idanu ku gani hatta shi kanshi malamin idan ya kai wata martaba yana rena malamai yan uwansa. Malami ne abokin wa'azi, abokin darasi, abokin kala rasulullahi kala Allah kala rasulullahi, amma idan ya hawa wata martaba yakan katse hulɗa da malamai, yakan rena malamai. La haula wala quwwata illa billah. Allah kare mu da fitina. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu. Wannan ba laifi ne, kuma Allah ba zai bari ba. Laifi ne, laifi ne, Allah ba zai bari ba. Allah ya ce falawla ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. sai fir'aun ya ce falawla ulqiya, me yasa ba a jeho mashi alaihi asawiratun ko aswiratun min zahabin, mun daye na zinari, aw ja'a ma'ahul mala'ikatu, ko kuma mala'iku su ne bodilan nashi, muqtarinin, suna tare da shi suna take mashi baya. Me yasa ya fara suka annabi Musa kenan? Ya ku jama'a ayi hattara da sukan malaman sunna. Wallahi duk wanda yake sukan malaman sunna bai gama lahiya. In za ka soki wani malami dan ya ci amana ka tunda ba ma'asumai bane, wannan shi ke sai ka ce wanda ya ci amana ka. Ko wanda yayi kaza da bai dace ba, amma shi ma ka ruwa mai asiri, ruwa ba ilimi asiri ne. Ka je ka ja hankalin da cewa wani abin da kai bai dace ba, yafi. Saboda abin da yake dauke da shi na ilimi, kuma ba ma'asumai bane. Babban matsalar da Allah subhanahu wataala ya sa malamai kenan, ba ma'asumai bane, ba a kare su daga suna iya yin laifi ko wani iri suna iya yi, amma suna dauke da wani wato guzuri da kai ba ka dauke da shi, wanda idan da za su daina aiki gaba ɗaya duk duniya za ta koma kafura gaba ɗaya. To da haka dole ne a lura da su, kuma a lura da haƙoƙansu, a lura da maganganunsu, ba 'yan hayaniya bane. Wannan shine. Sai Allah subhanahu wataala ce wai sai wannan ce me yasa ba za a zo bashi da ainihin aswiratun ba, a ga kuɗi ƙasa, a ga zinari, a ga manya-manyan motoci, kuma da mala'iku muqtarinina. fastakhaffa qaumahu فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. fastakhaffa qaumahu, mafi yawan malaman larabci da malaman tafsir sun fasara fastakhaffa ma'ana istafazzahum wa hayyaja ghadabahum, ma'ana ya ainihin fusatar da jama'arsa, ya caza su, ya tunzura su a wajen gaba da annabi Musa da kin annabi Musa da kin musulmai gaba daya. Wanda ya kamata duk wani wanda ba musulmi bai ji wannan, cewa wallahi duk mutumin da ya tasa malaman addini gaba da lalatar da mutuncin masu kishin addini da matsa masu, ya jira ainihin narkewa ta ƙarshe daga Allah, sai Allah ya narka shi. falamma asafuna انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. abin da ake tsoro kenan. Karasa ayan. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. Ai abin da ake tsoro kenan. Shi a dalili kullum muke ta bayani akan matsalan nan. Wato ita azabobi na Allah maratibu suke da shi. Jarabawa ta Allah, musibu, ciwalwata, faɗace-faɗace, rashin kwanciyar hankali, hatsaniya tsakanin fati da fati, kaza, duk irin wa'ina abubuwa na fitintunu da suke hana mutum kwanciyar hankali suna da matakai daga Allah. Akwai siginal da yawa, ai maka siginal don ka gyara, ai ma siginal don ku gyara, ai ma siginal don ki gyara. Irin wa'ina siginal suna nan da yawa, duk su ne aka wasu annabi Musa. Fir'auna a zamanin annabi Musa, fasana alaihim al-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin, amma fastakbaru. Sai aka zo da karshe, gashi nan yanzu karshe. Allah ce falamma asafuna, yayin da suka fusatar da mu, suka ba mu haushi, in taqamna minhum, kawai sai muka yi musu azaba ta karshe, fa aghraqnahum ajma'in, muka lotar da su, muka nutsar da su a cikin teku gaba ɗaya, kamar yadda ainihin ayoyin suka gabata kenan. Faja'alnahum salafan ko sulufan, muka maishe su salaf, bi ma'ana
waɗanda suka rigaye ku in karhi da kake magana to ahi fir'auna ya kai karhi, in mulki kake magana ya yi ka mulki, in jama'a kake magana ya yi ka jama'a, in kuɗi kake magana ya yi ka kuɗi. To sai su zama salafan abun lura, wa matsalan kuma zama misali da ayoyi lil akhirina ga mutanen da za su zo nan baya. Don haka asali da hikimomi na turo coronavirus a wannan zamani namu, da boko haram, da ainihin yankin nafas, da ainihin sauran abin da ya shahi masu fashi da makami masu shafi shanu, asalin wannan duka idan an ce su wani suka yi kirkiro su kaza duka daga Allah ne, kuma duka asalinsa jan kunne ne, signal ne babbar. Idan ta zo ba wanda zai iya magana. Yawa ya kamata a fahimci wannan, babbar idan ta zo wallahi ba wanda zai iya magana. Ba magana batun social distancing ake ba, ba magana batun kar a sha hannu ake ba magana a sa takunkumi bane ake, ba magana a zauna gida bane, ba magana a rufe masallaci bane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka yi sakaci babbar ta zo ko wallahi tallahi ba wanda zai ba labari. Ko kallawa mutane ne waɗancan, kuma mutane mu kuma mutane ne, kuma waɗancan suna da masu wa'azi, mu ma haka ana wa'azi. Waɗancan suka ki aka lashe su gaba ɗaya, kuma mu a ce kuma aki kuma har sai Allah ya bar mutane. Ba zai yiwu ba. Sunna Allah ƙwaya ɗaya ce la ta tagayyaru abadan. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya kare mu ya kuma azurta mu da abin da yake daidai. Akwai wasu ayoyin da suke da sharhi akan wannan matsala, wanda arzikin ya riga ma ya samu, kwanciyar hankalin akwai ta, komi gashi lami lahiya, amma da aka zo aka sawa ma Allah al'amari ya mutse. Ya kamata jama'a ku lura da sabon Allah nan. Yanzu mun rihe Abuja, duk gidajen mata an rihe, duk hotel miyagun wurare an rihe, wurin kiɗa da rawa an rihe, shaye-shayen giya an rihe, komi an rihe. Yanzu ana dawowa shikenan sai a sake buɗewa, komi ya koma normal. Ya kamata ku lura, wannan magana muna faɗa ne a matsayin amana ta Allah. Muna tsammanin abin zai muku nauyi, amma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan, duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Gidan giyan da aka rihe a yanzu a rihe shi har abada, shine kawai sakon. Gidan kiɗa da gidan batsa da aka rihe a rihe shi har abada, to wannan shine cikakken maganin corona da ainihin yayar corona da ka iya zowa a sakamakon sakon Allah rabbul alamina. Duk wani barna da aka hana a yanzu to a hana, a buɗe masallatai, a ci gaba da karatun addini da karantarwa da salloli. Wanda suke kiritoci a basu je su da abinsu, ko zamanin manzo Allah ba hana su ba wanda ya hana kirita je abinsa. Dan la ikraha fi dini tana nan, yawa qad tabayyana rushd min al-ghayy tana nan, yawa. Amma wurin barna wanda za a yi barna guraren tsafe-tsafe, waɗanda suka ɗaure ma ainihin boko haram gindi, a kwakulo su a hukunta su. Waɗanda suka ɗaure ma ainihin yan ta'adda gindi a ɓangaren Zamfara, a kwakulo su a hukunta su. Ko sarakuna ne, ko ma malamai ne, ko waye ma yake da hannu, a kwakulo su a hukunta shi, shine za mu samu zaman lafiya. Akwai wata ƙasa a cikin ƙasar Yaman, a yanzu a cikin ƙasar Yaman ana kiranta Saba'i, wanda ina ganin bayanin mukila ba zai isa ya wato mu gama abin da ya kamata mu faɗa ba. Yana da kyau mu ɗan shi hida kaɗan. Wannan ƙasa ta Saba'i wata ƙasa ce wadda idan muka zo karatunta za mu ƙara jin cewa ina ganin yanzu a duniya babu irin wannan ƙasar, amma a lokacin suna cikin hayyacinsu mai kyau, ba su tsokani Allah rabbul alamin ba. Aka tura musu manzanni ɗaya har manzo 10 wani abu, yana kiransu zuwa ga Allah. Asalin garin yana da ainihin wani katon madatsar ruwa, ma'ana dam, wanda sarauniya Bilkisu ta yi masu tsakanin tsaunuka. Kun san al'ada ta tsauni da tsauni, idan suka jika suka ba da ruwa, suna ba da ruwa a ɓangaren luguna. Ana saboda zafin ɗumi na ainihin tsauni, to in ya jika da ruwa, to ana samun, musamman idan sahara ne, ana samun amfanin gona fiye da ko'ina. To wannan ƙasa ta zama misali,
wadda Allah tabaraka ta'ala sai da ya jinjina ma ƙasar. Kyan yanayin iska, kyan yanayin ita turbayar, kyan amfanin gonar, ƙasar babu sauro, babu ainihin kunama, babu kiyashi, babu tururuwa, babu gazanzami, babu kwalfata, ba macizai, babu ɓerarraki, duk wani abin da ka san yana cutarwa babu shi. Amfanin gonan idan ya zubo kamar irin su mangoro, irin su apple, irin su ayaba, ire-iren su gwaba, duk wani abu da ka sani wanda shike mai kyau ne, in ya zuba ƙasa sai dai ya bushe, amma ba dai a ce wani kwaro ya ci shi ya rube ba. Babu shemagu, ba duk wani abin da ka sani ƙasar, wato wata irin gari ne, in dai kana neman gari wanda ya kama da aljanna to sai dai ƙasar Saba'i, amma a wancan zamani. Da haka ya koyar da musulmi mai hatara. Wallahi tallahi duk wani abin da ka sani a yanzu wanda kake gani ko na daɗin duniya to an yi wanda ya wuce shi a da, amma da suka tsokane mai duka Allahu rabbul alamina ya yi gaje-gaje da su, bayan ya man sigilar ta ɗaya, sigilar ta biyu, sigilar ta uku, daga ƙarshe Allah ya darkake su. Ba abin da muka yi su, mu bayan Allah ne, su ma bayi ne, wajibi ne mu koma mu shiga cikin taitaye mu. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu zama na gaba, za mu shiga wannan aya, ita ma duk sharhi ce akan waɗancan ayoyin guda biyu, dan ya ƙara hitumu da misalai na cewa halin da muke ciki a yanzu warwarewa shi shine Allah wanda ya jefa mu a cikin halin. Ba magana wai America ta kirkiro ba, ko kuma a Ingila ta kirkiro, ko ina ta, duk wannan aje shi gefe, musiba ce daga Allah, kuma warware ta sai dai shi Allah. Kuma mu yi hattara kar mu je mu kilu ta jawo bau, domin corona idan ta wuce ba mu koma a wurin Allah ba, to idan yayar corona ta zo ko uwarta ko kakarta, to ba wanda zai iya magana kuma. Muna roƙon Allah ya kare mu, Allah ya shirye da mu, ya shirye shi wa gaban mu, ya dora su akan abin da zai amfani mu duniyar lahira, shirye da tarbiyyar ƴaƴanmu da matanmu, ya shirya al'ummar musulmi, ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya raba mu da rabe-rabe. Allah subhanahu wataala ya dawo da waɗanda suke akan bid'a su bar bid'a su dawo akan sunnar annabi Muhammadu da hikima ta sa mu, kuma Allah ya ƙara mana ikhlasi, ya ƙara mana ya ƙara fahimtar da mu sunna ta annabi Muhammadu, kuma ya ƙara taimakon masu taimakon addinin musulunci, ya ƙara sanya mu irin tashoshi na su ainihin Sunna TV, su mara sauransu albarka, kuma ya sa abin da ake zama cikin mizani na hasanati wasu ke ɗauka wannan nauyi. A nan za mu tsayawa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.